أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yau da safe wata ta zo ta sami na asibiti ta ce gaskiya su ƙauyensu mayun ƙauyensu sun sa danginta a gaba saboda dan macen da ta haihu so ɗaya a danginsu ba ta iya ƙara haihuwa. Abin yana damunsu, su sun je wajen bokaye ba ta je ce bokaye ba, sun je wajen malamai an ce musu wato akwai wata ne a danginsu wanda har yanzu ba su gano wace ce, in ji su malaman kenan, wanda ta sa su a gaba. Yanzu kusan mata na uku kenan, kowace idan ta haihu sau ɗaya ba ta sake haihuwa. Dukkan lokacin da ta ɗauki ciki sai cikin ya zuba, duk wanda ta ɗauki ciki na biyu kenan cikin sai ya zuba. Har yanzu bayan 'ya'yan da suka haifa na farko sun gagara samun wani yaro. Juna biyu ɗin ana samu amma kuma daga baya sai cikin ya lalace. Bayan ta mu wannan magana sai na ce mata ta je ta ebo ko ta je ta kawo wayannan 'yan uwan nata matan mu dan yi musu wasu gwaje-gwaje. Da ta kawo su uku sai na ɗauki jinin su duka, da na yi gwaji sai na tarar da dukansu matan nan guda uku blood group ɗin su O negative ne, da 'yar autansu da ita kanta da yayarta dukansu O negative ne, kuma dukansu suna da ɗaya maza suka haifa, wanda bayan shi har yanzu babu wanda ta sake haihuwa a cikinsu. Sai na ce mazajensu suna nan, suka ce mazajen suna nan. Sai na ce to mazajen ma inda hali a ce musu duka su zo. To shekaran jiya da yamma suka zo suka same ni a wajen aiki, su ma na ɗauki jininsu na yi gwaji. Sai na samu su mazajen dukansu su kuma O positive ne, kaga su matan O negative, su kuma mazajen dukansu O positive ne. Wanda duk ma'aikatan asibiti ko waɗanda suke da ilimi akan wani cutar da ake ce masa hemolytic disease of the newborn, wani cuta ne wanda ake samu dukkan lokacin da mace take da blood group O negative ko A negative ko B negative ko AB negative, matukar dai blood group din negative ne, to lokacin da ta ɗauki juna biyu ta haihuwanta na farko akwai bukatan wani alluran da ake son ta yi, ana ce masa rogam. Wannan allura wajibi ne in dai mace tana da blood group negative, sa'annan mijin da ta aura yana da blood group positive, ba sai an damu da sanin blood group din dan da take dauke da shi a cikin ta ba. Matukar ita negative ce, shi mijin positive ne, to da zaran ta haihu, kafin a samu tazaran awanni 72, kai kafin a samu tazaran kwana biyu bayan haihuwanta, yana da kyau ta yi wannan allura da ake ce masa rogam. Wato abin da yake faruwa shine duk lokacin da mace take da blood group negative, sa'an nan ta aure miji mai blood group positive, sai aka yi sa'a ko kuma rashin sa'a, dan da take dauke da shi a cikinta ya gaji jinin babansa ne, wato shi ma yaron ya gaji positive ne. To da zarar macen ta haihu kuma ba a mata wannan allura ba, to ba za ta sake haihuwa ba a rayuwanta. Abin da yake faruwa shine wannan abu ne wanda ya shafi masana wannan bangare. Akwai wasu antibodies da jikin matan yake iya producing. Wannan antibodies din suna iya hana dukkan wani cikin da zai ƙara shiga. In ma cikin ya shiga sukan iya lalata ciki din. To amfanin wannan alluran shine hana wannan antibodies din, su kuma ba a sarrafa su sai ta haihuwanta na farko, sai a fara sarrafa su. To lokacin da aka fara sarrafa su ne ake son ta yi wannan alluran dan alluran yayi maganin su. To matukar alluran bai maganin su ba, har jikinta ya saba da wannan abubuwan da ake sarrafawa, to dukkan lokacin da ciki ya shiga, wannan ciki zai dinga lalacewa. Wannan da na musu wannan bayani na tabbatar musu wannan ba maita bane, rashin fahimta ne. Da a ce sun sani, da dukkan lokacin da matan su suka haihu, to ya kamata a ce an zo a musu wayannan allura na roga. Wannan allura shi zai ba su daman sake daukan wani cikin kuma su haife shi lafiya kalau. Saboda haka ina ƙara jan hankulan mu dukkan lokacin da muke zuwa asibiti gwaje-gwaje, musamman lokacin awu, mu dinga kokari muna sanin blood group din mu, zai taimaka mana kwarai da gaske. Matukar mace tana da negative, to idan ta haihu ya kamata a dinga mata wannan allura na rogam. In ba haka ba, to gaskiya daukan ciki zai iya bada wahala. Idan aka samu ma ka dauki cikin, to gaskiya haifansa kuma shine fi komai wahala. Muna fata Allah ba mu ikon fahimta. Sa'annan jan kunnuwan da zan yi ga ma'aikatan asibiti, musamman waɗanda suke aiki a ANC department, ya kamata lokacin da suke yin awo wa mata, ya kamata su dinga kokari suna yin blood grouping, dan ba kowace mace ta san blood group ɗinta ba.
wannan kuma hakki ne akan ku, tunda ku kuna da wannan ilimi ku dinga musu blood group, saboda ku dinga ware waɗanda suke da positive da waɗanda suke da negative. Kun ga waɗanda suke da negative ba ma sai an je ga haihuwa ba, ku dinga sanar da su to lalle fa idan ta haihu akwai alluran da dole sai an mata, in ba haka ba wani cikin bare kare shiga ba, in ma ya shiga ba za a haife shi ba. Saboda haka wani hakki na kan ma'aikatan asibiti mu dinga wayar da kan jama'a, mu dinga wayar da kan al'umma. Kaga watakila da waɗannan mata sun san asalin abin yadda yake, da ma bata zo tana ce min maita ne suke cinye musu 'ya'ya ba. Rashin sani ne, tunda suka yi haihuwa na farko kaga na biyun kuma har yanzu an gagara samu saboda wannan dalili, rashin sani. Muna fata Allah ya rufa mana asiri. Saboda haka mata ku ƙara sa ido, ku ƙara yin himma lokacin da kuke da juna biyu, ku yi kokari ku san blood group ɗinku. Kai ba ma sai kina da juna biyu ba, kawai kowace mace ta yi kokari ta san blood group ɗinta, saboda lokacin da aka yi wannan mataki dama kina da wannan ilimi, da zaran kin haihu da a siyo wannan allura wanda kwanaki mun sai shi 30 ne ina jin da 4 a Bauchi, wanda muka yi amfani da wata 'yar uwanmu. Ka ganza ita mata wannan allura, kuma muna kyautata tsammanin nan gaban ta sake haihuwa da a sake mata allura. Matukar dai mace da ta ci gaba da haihuwa to da ita mata wannan allura har zuwa lokacin da ta daina haihuwa. Muna fata Allah ya taimake mu, Allah ya rufa mana asiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.